wallahi kawai dai kai dai bari ai an yi an gama ba damuwa kawai normal to shikenan zan ma magana a ka a bashi a bari zan kira ka abokina abokina daga ina kake haka? Ina haka? Wallahi daga ƙauyen mu nake ina neman Adam Zango. Adam Zango kake son gani? Adam Zango. Ka haɗu da shi ai ba damuwa. Kana da wayar da za ka kira shi? Wallahi ban da waya. Baka da waya? To ai ka samu waya. Da lamba a ciki, saki mana. Da lambar sa a ciki. A ciki? Eh a ciki da lambar sa a ciki da komai nashi a ciki. Zan siyan ma da ita amma sai ka bani kuɗin. Na ta kuma za a ganta har da katin kira ma a ciki. A ciki? A ciki. Birni an ci gaba. Ita waya haka take in ka bude ina nan ba za ta yi ma amfani ba. Za ta yi ma amfani ba? Eh. To yanzu ita ga waya. Kawai kawo kuɗin ba wani batun. Nawa lamba? Kawo duka. Na baka duka banda na abinci fa. Kar ka damu za ka samu. Ai za ka haɗu da zango. Zango kuma zai ma. Ƙwarai ku. Yawwa. Kawo mana aiki haka ne. Kawo mana barin ɗauka. Duka? Barin ɗauka. Kawo ungo. Bari sai na tafi sai ka buɗe. To. Yawwa. Ina cuce shi. Oh my God. Ashe ma abu ne akwai shashashu. A ko bai gwada ma a su buɗe. Abin daga mana kai ne. God have mercy.